Ikaro. Abraham. Aku ji beta o. Ai ni ba na jin wannan yare na ku rabo na da shi tun da na je Lagos. Kai? Shekarar da na fado daga saman mota bayana ya fado na karye wala. Wallahi. Leni da. Wallahi. Kwana biyu. Beri kawai abu ne ya ba mamaki sosai. Ya saboda na ga wani pin da kuna yi mai suna taburma a Lagos. Kasa ni bai ne. Abun ya yi matuka dokan hankali na sosai o. Gaskiya ne. Tijani Abdullahi Asase. Gaskiya wannan fim da suka dauko suke yi yana kayatar da ni duk da cewa kai Bahaushe ne. Ni a gidana da yake yara na suna da satellite. Ina dan zuwa ina gani na gana ada kabilu iri da irin Hausa, Yoruba, da Igbo tun na gani yana yi da Fulani. Da akwai su Tijani Asase, su dan birni, su malam Wakataba. To amma ya kamata mu zo na tukuna taburma. Zo na taburma. Ya kwana biyu rabona da garinku tun lokacin da ana yin fada na kabilu. To yanzu mutanenmu da Hausawa da yare naku suna jin daɗin wannan fim da ake yi sosai. Ina jin daɗin sa ne ma sosai. Kabiri ni ma abin da ya kawo ni cikin Kano kenan daga Lagos yanzu haka. Saboda gaskiya ina so mu yi ma mutane talla wannan fim saboda daɗin shi da naji. Gaskiya ne. Da haka duka masoya wannan shirin fim mai suna taburma. Muna so da ku je YouTube channel mai suna taburma. Da haka wannan da ku samu wannan fitaccen fim. Wannan fim da ana kira mai suna taburma fim. Yawa. Sunan tasha nashi taburma fim. Ku je ku nima a YouTube channel mai suna taburma fim. A nan za ku tare da wannan fitaccen fim. Akwai manyan jarumai kamar su Tijjani Asase, Abdullahi Asase, akwai su Malam Wakataba, akwai su Hashimu Dan Birni, akwai su kuma